Jama'a assalamu alaikum barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato Algaita Mix TV kamar yadda kuke gani akan thumbnail namu. Algaita Mix TV ya kasance channel ne mai albarka wanda yake kawo muku recap wato fashin baki dangane da Indian Hausa da labarurruka da kuma Indian Hausa da kuma American film gabaki daya. Abubuwan mai sauraro muna kawo muku fashin baki ne dangane da abubuwan da suke faruwa ko fina-finai ko India ko labarurruka da abin da suke faruwa a kasar mu Najeriya da duk duniya gabaki daya. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, ya kamata kai mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa Algaita Mix TV, ka danna mana alamar kararrawa domin shi zai ba mu karfin gwiwar samu ku fina-finai ko kuma fashin baki dangane da fina-finai India Hausa da American film. Kamar yadda kuke gani akan wannan thumbnail namu, kun san wani film ne mai kayatarwa American wanda ake kewa The Mummy. The Mummy kowa ya riga da ya san wannan film din kamar horror film ne wanda ya kayatarwa sosai. Ainihin wannan film din an dauko shi ne daga tarihin Fir'auna, wato King Pharaoh wanda suke faɗa a Turanci Pharaoh, Fir'auna. Don wannan film din automatically a Egypt aka yi shi, kuma in ka lura da yanayin yadda film din ya zo, an nuna yadda masarautar Fir'auna take har ya kai ga cewa Fir'auna ya mutu, har wasu mutane suka tayar da shi daga inda yake kwance bayan shekara aru-aru. Mai sauraro, ka biyo mu ka ji fashin baki dangane da wannan film mai kayatarwa wanda aka yi The Mummy, wato The Mummy wanda aka yi shi akan masarautar Fir'auna, wato King Pharaoh. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa. Ni ne naku Dr. Bikas, ka biyo mu ka ga recap na wannan film wato The Mummy. Kar ka manta, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa akan Algaita Mix TV. Ya kamata ka tsaya ga kalli bidiyo nan daga farko har karshe domin ka sha tarihin Fir'auna dangane da film din nan da America suka yi, wato The Mummy. Mai sauraro, ka san da farko an yi film din nan na farko wanda ake kira The Mummy, aka zo aka yi part 2 din sa The Mummy Return, aka zo aka kare wani The Mummy din wanda aka sa hadda wannan jarumi da ake kira Jet Li. To bari mu kawo muku fashin baki dangane da film din. Asalin film din nan ya dauko masarauta ne daga Misira, wato akwai wani sarki da yake sarauta a Misira wanda yake da wata mata wadda ake kira Anaxanamun. Anaxanamun kuma ta kasance budurwa ce wanda shi sarkin shi kadai yake santa, baya son kowane namiji ya taba ta. To akwai wani bafadan sa, shi wannan sarkin bafadan ya kasance shi ne Fir'auna, shi yake kula da sarki da komi, amma kuma yana cin mutuncin shi wannan sarki, yana cin amanarsa, wato yana alaka da wannan matar shi wannan sarki da yake santa, wato Anaxanamun. Dalilin baya so kowa ya taba wannan matar saboda tsananin son da yake yi mata wannan sarki, yasa aka yi mata shatun wasu layuka a jikinta wanda duk wanda wani namiji ya taba ta zai iya ganewa cewa an taba ta. To wannan a part 1 kenan wanda aka yi. Kaga Fir'auna ya ci amanarsa, har aka zo aka kama shi Fir'auna har ya kashe wannan sarki, ya zamana cewa ya kashe wannan sarkin akan wannan ita Anaxanamun din. Anaxanamun kuma da taga cewa sun kashe sarki ga fadawa kuma sun biyo su, sai zamana cewa ta cewa shi wannan Fir'auna ya gudu, sannan ita kuma ta kashe kanta. To Fir'auna nan dai duk da haka yana son Anaxanamun din nan kaman ya mutu, ya kasa jurewa, shine ya dau gawarta ya tafi ya je ya samu wani littafi wanda ake kira littafin The Book of Living da Book of Dead, wato wata littattafai ne wanda annasu yadda suke cewa wai littafin rayuwa da littafin mutuwa. To har ya dauki gawar wannan ita Anaxanamun din, ya je wani waje wajen wani tsafi, zai iya tayar da ita ta koma rayuwa kamar da a nasu tarihin kenan. Haka ya dauga wannan ta yi tafi, ya je ya fara sacrifice, ya fara dauko, ya dauko wani littafi na Book of Living, wato littafin rayuwa, ya soma karanta wasu alazumai wanda wani aljani ya taso daga cikin ruwa wanda ya zo shiga cikin wannan gawa, har ta taso wannan Anaxanamun ta taso kenan
da ya karasa da lazuman nan ba sai dakarun wannan sarki da kake suka zo suka hawo kanye suka kama shi suka yanke harshen sa suka sashi a cikin wani akwati suka zuba masa wasu kwari masu cin naman mutum wanda ake kiransa anobis a cikin wannan fikun kenan a yayin da suka sa masa wannan kwari suka kulle shi a cikin wani irin akwati nasu irin na Egyptian wato na kasar Misra suka binne shi a karkashin kasa bayan shekara aru shekara dubunnai shine aka samu wasu archaeologists masu bincike suna bincike kayan dari da wasu abubuwa haka yes da mana turawa ne su ne suka tafi suka je suka binciko cewa akwai wani wanda ya taba yin sarauta ana kiran shi Kimperon an binne shi a karkashin kasa a wannan waje da muke magana wato a karkashin pyramid din nan a nan Misra turaro akwai idan muka ce pyramid muna nufin wasu tsaunuka masu tsini wanda kamar shine taken kasar Misra wato Egypt anan aka binne Fir'auna to wannan masu bincike din nan har suka je da suke zuwa suna binciko wasu kayayyaki na Fir'auna har suka samu wannan littafin the book of living wato littafin rayuwa suka dauko kuma the book of dead wato suka rika karatu wani dalazumai a ciki har yasa wannan Fir'aunan yana karkashin kasa har ya taso ya fasa kasa ya fito a fatuwan kenan a fatu in za ku iya tunawa kamar wannan thumbnail din da kuke ganin mai shine hoton Fir'aunan ne da shi da wannan akto mai bincike wanda ya taso da Fir'aunan anan suna yin fada ne inda a fatri the rock wannan jarumin da kuke fada wato scorpion king shi ma wani labarin sa ne da ban wanda zamu kawo muku shi amma mu ci gaba da labarin mu na kan Fir'aunan din Fir'auna ya kasance shi baya da buri da ya taso shi ga zamani ya canza fiye da yanda yake tsammani da cin alƙarin shi shekaru dubunnai da suka wuce yana zaune ne yana mulki to wannan zamani kuma namu na nan ya ga bindiga bai santa ba bai san wasu abubuwa ba sannan shi tunda ya tashi ba wanda yake tunani illa wannan matar tashi da yake so Anaxenamon wanda ya kashe sarki dalilinta to shikenan ana nan ya taso a matsayin skeleton wanda babu komai a jikin sa illa tsoka da kashi to sai yake nema ya hada jikin sa ya zama mutum duk mutumin da ya samu ya cinye sai kaga tsoka ta bayyana a jikin shi wannan Fir'auna ya dade zama mutum sosai haka ya samu ya rika cinye mutane har ya zamana ya hada jikin sa gagab ya zama mutum daidai amma kuma aljani ne yana iya tashi ya yi komi da komi to akwai wata yarinya wata budurwar wannan akto wanda yake wannan bincike wannan budurwar akto kuma ya kasance shi Fir'auna in ya ganta yana ganin ta yi kama da wannan Anaxenamon wato budurwar sa da yake so din nan to shikenan sai ya nemi yadda zai ya koma wannan masarautar tashi ya je yayi tayin da lazuman sa na tsaki har ya binciko gawar wannan yarinyar Anaxenamon ya dauko ta ya je dauko littafin the book of living wato littafin rayuwa ya dauko ta ya zo yana karantawa ya kamo kuma wannan yarinyar aktan sannan ya kamo yarinyar wannan aktan tana biye da mu dai mai sauraro kana fahimtar abin da muke ba ya kamo wannan yarinyar aktan ya karanta dalazuman nan idan ya karanta dalazuman nan wato ran wannan yarinyar zai fita daga jikin ka ya koma jikin na Anaxenamon sannan ya sa wuka ya kashe wannan yarinyar to Anaxenamon din sa za ta dawo rayuwa lafiya lau to haka ya rika gogwarmaya ya rika gogwarmaya har ya samo wannan littafin saura ya kamo wannan yarinya ta wannan mai bincike ita kuma wannan yarinya ya kasance a da ita ma tana cikin wannan kingdom na Fir'auna amma ita ce kar wannan sarki da aka kashe to mai sauraro kar ka zama confused ya kamata ka biyo mu ka sha fashin baki dangane da wannan kingdom wato imomi ya kamata ka biyo mu ka danna mana subscribe ka danna mana alamar kararrawa ya kamata ka biyo mu ka share ka din wannan kuma wannan kadan muka so make idan ka biyo mu zaka ji yadda asalin Fir'aunan ma ya samu
sannan mai sauraro wannan hoto na wannan yarinya da kake gani ita ma wata kazurgumiyar matsafiya ce wanda take cikin film din ita ma labarin ta da biyan ka biyo mu ina nufin labarin ta ita ma da ban ka biyo mu ka sha labarin ta sosai kada ka gaza ne ka biyo mu ka sha labari sosai dangane da wannan film din da mami mai sauraro kada ka manta kana shan wannan fashin baki ne daga channel mai albarka Algaita Mix TV ya kamata ka danna mana subscribe ka danna mana alamar kararrawa kada ka manta da mu Algaita Mix TV